Kina ina haka ko mutuwa zai yi ga hannun Allah. Ki zo asibiti ki zo asibiti ki zo asibiti. Ki zo asibiti kawai. Okay. Madam Fari mai yaudari dan ko wannan mai sa hawan jini. Hampa gaskiya haifata da zubi ta kama shi. Sannan kuma jinin shi ya kasa. Wallahi tallahi Hampa shine rayuwata, idan na rasa Hampa wallahi zan iya mutuwa. Sannan muna buƙatar kuɗi don za a yi mishi aiki kuma kuɗin suna ɗan da yawa gaskiya. Ina jina yanzu ba wani abu da za mu iya yi mishi wallahi, yanzu wayannan kuɗin yake buƙata 100,000 za a je a yi mai aiki. Sannan rashin mishi aikin ga yana iya sa ya wuce anytime. Don haka gaskiya muna buƙatar kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Hampa ka fiye mun komai, ku bani account number in ku na tura muku kuɗin. Ai gaskiya ba mu karɓar transfer na asibiti. Ni da a gaskiya ba ne da kashi inda muke da shi baba na yayi amfani da shi. Yanzu ya za a yi? Kun sabon da za a yi? Bari zan waje. Khadija, yanzu zaki bari Hampa ke mutu duk son da kika yi mishi? Dan Allah ka daina faɗin haka, insha Allah Hampa ba zai taɓa mutuwa. To na tabbatar da inda ke ci akwanci ana Hampa ba zai bari ki mutu ba wallahi. To I don't have any choice, dole ne in tashin je nemi kuɗin da za a yi mishi wannan aikin. To yayi bari mu ga yadda Allah zai. Khadija. Hampa. Ga biyo ya cire musu kuɗin ba sai kin tayi maka ba. Ita tunda kina da ita ya cire musu kuɗin ki ba su. Tura musu kuɗin da Allah. Hampa dama lafiyan ka kalau Hampa. Dala tura musu kuɗin da Allah. Lafiya wala. Tura musu kuɗin da Allah su wuce mana. Ki cika musu kuɗin ki ba su mana. Kina cika ko ba ki cirewa? Hampa. Dama yaudara ta kaso kai. Dama ba su ba ke dan abi na kake so. Ki cika musu kuɗin ki ba su mana. Kina cika ko ba ki cirewa? Hampa. Dama yaudara ta kaso kai. Wallahi tallahi sai da ka mutu a asibiti nan mai yaudari kawai azzalimi irin ka. Da Allah kina sa musu kuɗin ko ba ki sa musu. Ku kuma da ku za a hada baki a cuce ni ko na fi karfin ku wallahi. Kasuwan da bashi zakka Allah hada shi da Hampa. Amin. Dan siyasan da bashi sadaka Allah hada shi da Hampa. Amin. Mai dukiyar da babu kauta Allah hada shi da Hampa.